Tufa an kwantar da kawun Zahara a gadon asibiti bayan dukan da Babawo ya yi masa shi da yaransa, inda bayan Babawo ya dake sa dukan da har sai da aka kai an kwantar da shi a asibiti. A nan ne Babawo ya nemi mafita yayin da ya gudu, inda Babawo ya gudu daga asibitin bayan dukan kawun Zahara, ma'ana dai kawu na kowa kenan a cikin shirin fim din wata 6. Don haka kuwa ku biyo ni domin ku ji wasu badakaloli da suke faruwa, domin bayan faruwar hakan kuma a wannan karan Zahara ta farfado. Bayan farfadowar Zahara kuma ga Hamanan an kawo ta birnin domin sun yi tunanin da Zahara ba za ta farfado da wuri ba. Kai ya sa lalle a shirin wata 6 akwai badakalolin sun hada da kawun Zahara dai, ma'ana kawu na kowa an kwantar da shi a asibiti bayan doguwar suma da yi akan dukan da Babawo ya masa. Babawo ya gudu a shirin labari na an kawo Hama birni kuma Zahara ta farfado daga doguwar sumar da ta yi. Ku biyo ni domin ku ji yadda wannan cakwakiya da take faruwa. Sai dai kafin nan muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscriber, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A yanzu haka dai Babawo ya gudu bayan dukan kawun Zahara da yi, inda aka kirawo Samir, ma'ana dai Ɗahiru, ake faɗa miki cewa Zahara ta farfado yanzu. Wanda ya kirawo shi, Shatti ce ta kirawo shi, inda ta ce masa Zahara ta farfado, kamar kadda ku ce mana Hama ta zo birni. A nan ne wai buɗi baki ya ce Hama kam ta zo birni, kuma ni ma yanzu bana nan, amma bari na zo na ga Zahara ta a wani halin take. Bayan zuwan Samir asibitin ne ya tarar da kawu na kowa a kwance yayi nashe a kan gado. Ba iya wannan ba kadai, bayan haka kuma mun ga irin yadda Babawo yake guduwa da dai sauransu, wanda a wannan karan mun ga irin yadda wata gagarumar badakalar cakwakiya ta barke a cikin shirin fim din mai dogon zango na wata 6. To bayan Samir ya zo asibitin ne ya tattauna, ya samu damar ganin Zahara, inda a nan ne suka tattauna suka yi doguwar shira, sannan kuma ya ce za su san dabarar da za su yi domin su mai da Hama ƙauye. Ba iya wannan ba kaɗai, sannan kuma za su san dabarun da za su yi domin a dawo da Babawo birni, shi kuma kawun Zahara a bashi haƙuri kan dukan da Babawo ɗin ya masa, domin dai Babawo ko kaɗan bai kyauta ba, da girman shi haka ya da kesa kamar yadda ya daki yaran nasa. Sannan kuma a ta daga gefe mun ji irin yadda Shatti ta ce ya kaza da kaza da muka yi wa Adam Zango alƙawari. A nan ne ta ce ya je na yafe wa mahaifinsa. Wannan dai shine to abin da yake faruwa. Sannan kuma a ƙarshe dai ana yafe wa mahaifin Adam Zango a cikin shirin fim ɗin na wata 6. Sannan kuma a ƙarshe Babawo yana dawa bayan an neman masa yafiyar kawun Zahara, sannan Zahara tana komawa ta ci gaba da tafiya da kamfaninta. Sannan a ƙarshe a yi auren Samir da Zahara a cikin shirin fim ɗin wata 6. Sannan ita ma Shatti ta nemi wata sana'ar yi ɗin, ita ma ta samu ta yi aure. Sannan kuma Babawo ana ganin shine yake auren Shatti a ƙarshen shirin fim ɗin wata 6, kamar dai yadda abubuwa suka nuna tun a yanzu. Wannan kenan, sannan duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta, idan wannan ya kasance shigar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taba alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shiri na mai albarka, tasha ta mai albarka ta Sahiba Vlogs TV.